kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. wallahi takalmin ɗaha yayi baban kowa, don shine yajjejen inda babu kowa na bada fansa raina gare ka ban boyewa, inda akan takalmin ka da ban canzawa, ina ta ƙaunar takalmi ni ba zan boyewa. Fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Amma da ɗan mu da na fito da baitoti na a gun maƙiyan ɗaha annabi manzona, waɗanda ba su san girma takalmin manzona, ka tabbatar da su cikin wutan na nari su zauna, saboda sun ƙi takalmin da ya fi dukowa. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani.